Akwai dabbobi kala biyar, zama da su yana kawo arziki a cikin gida. Zama da waɗannan dabbobi guda biyar yana kawo abubuwa guda 3 zuwa 4. Na farko akwai kariya, akwai arziki, yana jawo mutunci da mutunta duka 'yan gida, sannan yana kawo girmama da kuma alkhairai, sannan yana jawo mala'ikun rahama su kasance a cikin gidan mutum. Waɗannan dabbobi kun san su, ba wasu baƙin dabbobi bane ba. Idan ma akwai baƙo a cikinsu bai wuce ƙwara ɗaya ba wanda ke da ɗan wahalar samu kaɗan. Amma dai duka dabbobin nan kowa da kowa ya san su. Zan fara da na 5 ɗin zuwa na farko. Wallahi tallahi na farkon zai ba ku mamaki sosai. So idan baƙo ne kai a wannan channel ɗin tamu, kafin mu ci gaba ka danna mana subscribe dan Allah, sannan kuma ka danna mana ƙararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka saukar da wani bidiyo mai irin wannan. A channel ɗinmu muna kawo labarurruka da dama da abubuwan al'ajabi da dama da suka shafi Hausawa a wannan tasha tamu ta Hausa Vlog. Dan Allah dan Annabi a danna mana subscribe. So bari mu fara da dabba ta 5. Dabba ta 5 ita ce kare. Kun san da yawa mutane sun tsani kare, ba sa son kare, amma wallahi tallahi zama da kare a cikin gida yana kawo abubuwa da dama. Ɗaya daga ciki shine protection, guard. 2 daga ciki, na biyun shine yana kawo alkhairi. Duk da na sani masana da mutane da dama suna cewa idan har gidan da ana aje kare a cikin gida, mala'ikun rahama ba su cika shiga cikin gidan nan ba. Amma dai wani ɓangare na masana kuma sun tabbatar mana da cewa zama da kare a cikin gida yana kawo alkhairi. Domin a zamanin da an yi matar da ta yi stabin kare, amma ƙarshe me ya ƙare da ita? Ta shiga cikin matsala. Akwai kuma macen da ta taimaki kare ta bashi ruwa, sakamakon ruwan da ya sha Allah ya mata kyakkyawan sakamako. So kun ga kenan zama da kare yana da matuƙar amfani. Na 4 daga cikin waɗannan dabbobi shine akuya. Akuya ma'ana jar akuya. In na ce akuya ina nufin akuya species ne na wasu dabbobi masu haihuwa, ba tinkiya ba. Akuya ina nufin akuya. Tana da albarka sosai, tana kawo arziki, tana kawo da talauci a cikin gida, tana jawo alkhairi, kuma tana zama masomin arziki. Therefore kiwo idan ya zamo na akuya ne, zaka ga dandanan take ja mutum yayi arziki. So akuya ita ce ta 4. Zama da ita a cikin gida yana da matuƙar alkhairi, yana da matuƙar amfani. Abu na 3 ba tare da ɓata lokaci ba a cikin dabbobinmu shine tsuntsu. Tsuntsu kowane iri ne, kowane irin tsuntsu wanda ake kamawa a aje a gida don ya zamo kamar abubuwan da suke sa nishaɗi, suke ɗebe kewa. Amma ɗaya daga cikin tsuntsayen wanda ya fi kowanne shine aku, wanda turawa suke ce ma parrot. Aku da kuke ji kuna gani, zama da shi a cikin gida yana kawo protection, yana kawo alkhairi, yana kawo kariya, yana ƙara arziki a cikin gidan da aka aje shi. Sai abu na 2 wanda na sani majoritin ku za ku ce ni ban ji an faɗo wance ba, ban ji an faɗo wani ba. Abu na 2 a cikin waɗannan dabbobi shine mage. Aje mage a gida alkhairi ne sosai. Ita duk abin da ka bata sadaka ce. Ita kuma sadaka tana janye sharri, tana ƙaro alkhairi. Therefore mage aje ta a cikin gida alkhairi ne. Therefore duk abin da taimaka kamata ya kai haƙuri. Allah yana kallon ka, kuma akwai hisabi tsakanin kai da ita. Da haka mage aje ta alkhairi ne. Tana da matuƙar muhimmanci, tana bubbugo da arziki a cikin gida, tana jawo alkhairi da albarka a cikin gidan mutum. Abu na farko wanda ya fi kowanne shine zakara. Zakara. Aje zakara a cikin gida alkhairi ne, domin yana tada kai yi ibada, kuma yana koma ya kwanta idan ya tabbatar da cewa Allah ya karɓe ibadun mutane. Duk lokacin da za a kira asuba, zakaran nan shi ke tada ladan ya tashi ya je ya kira sallah. A wannan lokacin duk abin da ka daga hannu ka roƙa, Allah zai maka direct. A wannan lokacin
mala'ikun da suke fitowa su tafi gurin ibada ta Ubangiji, zakaran nan yana kallon su a wannan lokacin. Shi yasa ake so idan ya fara wannan carar da asuba, to ka tashi ka roƙi Ubangiji abin da kake so, kai tsaye za ka samu, domin kana tare da mala'ikun rahama. Shi duk inda yake akwai mala'iku na rahama. Da yafo zakara ɗaya ne daga cikin dabbobi masu muhimmanci wanda aje su yana da matuƙar muhimmanci a rayuwarmu. Da haka idan ma baka da shi ka nemo, ba ma kamar a ce zakaran nan fari ne tas. So alkhairansa, abubuwansa suna taimaka ma mutum a cikin gida, suna kawo arziki, suna bubbugo da albarka a kowane wani lokaci. So jama'a dan Allah, idan ka ji wanda kake da shi to ka gode wa Allah, ka ci gaba da kula da shi. Idan babu wanda kake da shi to kai kokari ka nemo ɗaya ko biyu a cikin su ka aje, domin kai ma ka samu alkhairin da ke cikin wannan. Mun gode, Allah saka da alkhairi, sai kuma kun ji mu a wani bidiyo namu. Mun gode.